Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashanmu ta addu'o'i da wuridai daga Alkur'ani da Sunna. A yau mun zo muku da wata hanya da za a bi ta amfani da wata sura a cikin Alkur'ani wajen neman magani na wata babban matsala da take al'ummarmu suke fama da ita. Wato ita ce matsalar mazaje masu shiga manyan laifuffuka, masu biye-biyen mata, ko kuma matsalar mace wadda take fama da mijinta wanda yake yawan manyan laifuka, ko baya sallah, ko yana bin mata, ko yana yin wani babban laifi. Take so ya daina, take so ta sami mijinta ya zama mutumin kirki, ya zama na Allah, ya riga ya dawo wurinta, ya zama kuma mai bin Allah, yana bin manzon Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko kuma take fama da wani yaro da ya kangare, yake bin yara 'yan shaye-shaye ko 'yan daba, ko mace da take yawo 'yatta, ko mata da take son ta bi duniya, take yin abubuwa marasa kyau. To insha Allah rabbi ga wani yanayi da za a sami mafita insha Allah da izinin Ubangiji. Wannan hanya ba wata hanya bace ba face karanta suratul Fatiha da wannan siga. Wannan suratul Fatiha kowa ya riga ya sani, suratul Fatiha ita ce mabuɗin Alkur'ani, ita ce ayan nan da take a farkon Alkur'ani. To amma bisa wannan siga da za mu riga mu faɗa, in argita insha Allahu rabbi za a samu mafita da halli daga Allah subhanahu wata'ala, tare da niyyar neman Ubangiji ya riga ya yaye wannan matsala, domin shi ne mai yayewa, da shi muka dogara, da shi kuma kullum muke miƙawa lamurkanmu. In an yi da wannan niyya, muna fata insha Allahu rabbi Ubangiji subhanahu wata'ala zai kawo sauƙi, zai kuma ba da mafita bi iznillahi subhanahu wata'ala. Amma kafin wannan, muna roƙon 'yan uwa da su riga su yi liking na wannan bidiyo da kuma subscribe na wannan tasha. Sannan kuma in sun gama kallon wannan bidiyo, da su taimaka mana su riga su yi sharing wannan bidiyo a social media networks ɗinsu, kamar Facebook da Twitter da sauran Instagram da sauran duka media da WhatsApp, domin su ma wasu 'yan uwa da suke cin irin wannan matsaloli su samu mafita da izinin Ubangiji subhanahu wata'ala. Da farko dai, ita suratul Fatiha kamar da kowa riga ya sani, ita ce subul mathani. Aya ce ayoyi guda 7 wanda ake karanta su a sallah. To wannan sura ita za a yi amfani da ita, samu ruwa lita kamar 1.5, sai mace ko wanda yake so zai wannan tofi sai ya riga ya sa kansa a daidai abun ruwan, wato ko roba ko botiki ko abin da ya kama da haka. Wato dai ya zamanto cewa numfashi na ɗan taɓa, ko tofin da ake na taɓa ruwan, yana danna ruwan, yana ɗan nafka, wato ɗan numfashi na dukar ruwan yayin da tofin da ake na ita suratul Fatiha. Sai a fara karanta suratul Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Wannan aya in an zo kanta, to za a karanta ta sau 70. In an karanta ta sau 70 sai a kammala sura, shine an yi guda ɗaya kenan. Sai a ƙara komawa, a ƙara cewa bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim za a maimaita ta sau 70. Daga nan an gama, sai kuma a ƙara shi har zuwa sura, sai kuma a ƙara yi marra ta uku, sau uku na uku kenan. Sai a ƙara bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim a wannan marra ta uku ma za a ƙara yi sau 70. tun aka riga aka yi sassabin sai a riga a cika sa a ƙarshen sura, to an riga an gama wannan tofi biznillahi ta'ala.
za a yi wannan tofi ne da niyyar cewa Allah ya riga ya shiryar da miji ne, ɗa ne, mace ce, ya ce, to za a yi da niyyar Allah ya maganta wannan matsala. Kuma babu mai yayewa in ba Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ba. Shi ne mai yayewa, shi ne mai kawo sauƙi, shi ne kuma mai fitar da mu daga dukkan kowane irin hali muke ciki. Idan aka miƙa wa Allah lamurka, to insha Allahu Rabbi za a samu mafita. Kuma muna ba da shawara da cewa ya kamata a haɗa wannan da yin sadaka domin Allah ya samu karɓuwar wannan addu'a bi iznillahi subhanahu wa ta'ala. Muna da ƙara tunatarwa da cewa a taimaka mana da yin like na wannan bidiyo da subscribe da kuma sharing wannan bidiyo domin sauran 'yan uwa su amfana kuma amfana gabaki ɗaya. Muna addu'ar Allah ya kawo sauƙi, ya kawo mafita, ya ansa mana addu'o'inmu gabaki ɗaya. Mun gode. Shi wannan tofi da aka yi, to ana so a ba wa wanda ke cikin wannan yanayi a sirrance. Mai gida ne, yaro ne, to a sirrance a matsayin ruwa ko dai wata dabara da dai mace za ta iya ba shi ba tare da ya riga ya fuskanta, ya riga ya sani ba, domin kada ya zama cewa da yar damuwa. Wannan shi ne abin da za a riga ya, kuma Allah ya ba da nasara, Allah ya ba da sa'a, Allah kuma ya ba da dace a wannan addu'a da ke nema. Muna dai ƙara roƙon 'yan uwa da cewa da Allah a samu a yi like da subscribe, a yi sharing, sannan a ƙarshe domin samun albarka muna neman addu'a ku, muna neman ku da ku yi salati ga manzon Allah a cikin comment ɗinmu domin mu samu albarkar wannan salati da kuma dacewa wajen samun buƙatar biyan wannan buƙata bi iznillahi ta'ala.